Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya samu dace. Ina son yi amfani da wannan dama in shaida wa al'umma makallata fim ɗinmu mai suna Izzar So takun farko. Insha Allah daga wannan episode 10 idan aka ga kallon sa za mu tafi hutu insha Allah na tsawon wata 2 zuwa bayan sallah in Allah ya yarda za mu dawo da shirin Izzar So takun farko a season 4 tun daga episode 1 zuwa iya abinda ya sauka. Insha Allah za mu tafi wannan hutun ne saboda ga azumi ya gabato, sannan kuma za mu ƙara ƙayata muku shi, za mu ƙara bunƙasa muku shi, za mu kawo abubuwa da dama wanda su ƙara ƙayatar da ku a cikin wannan shirin bayan waɗanda kuka sani a cikin shi wannan shirin insha Allah. Sannan ina son yin amfani da wannan dama in yi mana murnar shigowar watan Ramadan wanda yake nan gaba kaɗan insha Allah. Za a fara azumin watan Ramadana mai haske, mai albarka, mai daraja, mai kima, wanda kowane musulmi na duniya yake alfahari da wannan wata, yake marmarin cewa ya kasance a cikin wannan wata in dai da rai da lafiya. Muna murnar zuwan watan Ramadan domin yin ibada kuma muna fata Ubangiji Allah ya kawo mana shi lafiya kuma ya sa mu azumi lafiya kuma mu rabu da shi lafiya. A ƙarshe ina so in yi amfani da wannan dama still in yi muku godiya ku makallata wannan fim tun daga lokacin da muka fara yau tsawon shekara 4 da wasu watanni kenan in Allah ya da muna yin wannan fim mai suna Izzar So, kuma kuka tsaya kai da fata kuka dage kuka ce za ku ci gaba da kallo da daɗi babu daɗi a yi muku abin da kuke so wata ran a muku abin da ba ku so amma kuka dage kuka ce sai kun ci gaba da kallo. To muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya bin mu tare. Amma dai bayan wannan episode din Allah da za mu tafi hutu har zuwa bayan sallah daga nan kuma mu dawo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Lawan Ahmad wanda aka fi sani da Umar Hashim a cikin fim din Izzar So. Assalamu alaikum. Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damun ku a halin yanzu, musamman masu fama da matsala na masturbation ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura don biya wa kai bukata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da izinillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi izinillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan ma'ana Cote d'Ivoire. Da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi izinillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin sai saman Benin. A kiyaye, mun gode sosai. Ku yi haƙuri, data ta ce ta makale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta makale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya. Dakata Alhaji. Ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu. Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi. Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum. Kin ji batu, menene sirri? Umar Bojo data shine sirri. Za ku samu MTN 1 gig akan Naira 200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NAPTEP duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data. Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store. Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
kin sa na saka datar Umar Bojo. Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data? Duniya ce. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Wata zakakura ce mashahuriya hanshakiya wacce ta isa ta ji har cikin ɗakina ta satan mun goro. Wace ce ita ta bayyana kanta? Idan bata bayyana ba na bincika na gano ta. Alkur'an sai ta ba ya zaki. Duk wacce ta san ta yi haka ta bayyana kanta tun kafin bincike ya bayyana ta. Alkur'ani wallahi kowace ce a cikinku sai ta yaba wa aya zaki idan na gane ita ce. Ba da ku nake magana ba? Hassana. Na'am. Kowa ya san ke ɓarauniya ce a cikin gidan nan. Duk inda mutum ya kai da ɓoyen kayansa da san kayansa sai kin bincika kin sace masa shi. An sha kama ki da satan kayan mutane a gidan nan. Sanin kanki ne, ba ni da mutunci, ba ni da kyau, ba ni da tausayi. Uwa uba, ba ni da imani. Na san a cikinku kowa aka ce ba da labari na san irin siffofin da za ku siffanta a kaina kenan. Hassana, ina goro na yake? Wallahi tunda na fita daga ɗakin ban ƙara komawa ba. Muna can muna wanki. Yadda da ni. Dakata! In ba ke ka ɗauka ba wa ya ɗauka. Gaya min gaskiya. Ba na so mu yi dogon magana da ke. Kin sani, farin sani. Ina so ne mu yi komai cikin lumana. Idan kuwa kin ki, to za mu yi akasin haka. Wallahi ba ni na ɗauka. Hassana, ba zan yarda da ke ba, saboda ke ɓarauniya ce. Ba na musun haka, na san ni ɓarauniya ce, amma wallahi ba ni na ɗaukan miki gora ba. Kowace ce ta zaɓa hakan, to ta shiga uku. Ni ma na maraba da hakan. Kuma za ta ga tsantsan rashin imani da rashin adalci da sanin ya kamata na, za ta ga babu shi. Ina da magana ranki shi daɗe. Ina jinki, ci gaba. Ɗazu na zo wucewa na ga Hajiya Sara tana cin goro. To amma ban da tabbacin nakin ne ko ba naki ba. Ummi, je ki zo min da ita. To kin faji abin da yake faruwa. Hafsa ta yi iyayenta. Amma hakan mu ta ki cimma ruwa, ni na ma rasa ina zan sa kaina wallahi. Wallahi kwantar da hankalinki. Ƙawata haƙonki ya kusa cimma ruwa.
akwai wurin wani boka da zanna. Wallahi haka yake kamar yankan wuka. Zan je wuri ne, in na je na dawo zan zo in baki labari. Ki ɗaya kwantar da hankalinki. Sai an jima ƙawata bara in kuma ce. Ba damuwa. Sai mi magana. Sai na dawo. Tsaki ba namu bane, tunda dole sai an gyara famfon nan mu je mu ebo ruwan nan. Ba yanda zamu. Ni kin san me babban matsala ta? Wannan wankin da ya tarin mu. Gashi har yanzu ba a gama abinci ba ballanta na mu je mu dauka. To ya zamu? Abinda duk aka ce ba naka bane ba sai kai hakuri. Ummi karama. Na? Da Allah biki gaji Sara ba? Tana nan baya. Okay. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba. Zulayat wallahi yunwa nake ji wallahi kamar kin shiga raina Hamida. Na matsi su gama abincin nan mu je mu dauka. To ya muka iya ai dole mu ya hakuri kin san ba a gidan iyayen mu muke ba. Kin san dai a gidan yaron muke sai lokacin da aka ga dama za a baka. Sai dai mu ta addu'a mu ma Allah ya fidda mu daga cikin gidan nan mu je mu sami yanci. Amin. Hajiya Sara lafiya ke tagumi? Ba na ce ki daina tunani ba, kin san mai juna biyu ba a son shi na dinga tunani saboda za ki janyo wa kanki hawan jini. Haka ne Fati. Ba tunani nake yi ba. Da zai haka Allah jikina babu ƙarfi jikina min nauyi. Amma kin gona goron kika kawo min? Kin gona goron? Wallahi gaba ɗaya na je gajiya da wani nawa gaba ɗaya suke ni. Hakan ne ma san ci bara in fito nan in ɗan sha iska. Ba ko kefa. Ya kamata ki dinga walwala kamar yadda kowa yake a wajen nan ko ba gaskiya ba. Hakan ne Fati. Ai zama da ke kadai ma da nake yi. Kina aibe min kewa. Ke da Allah saka miki da alkhairi. Hajiya Sara. Batula Bus ta ce ki zo. Na shiga uku. Mene kuma? Kin ga ba na zo nan dan ki tambaye ni ba za ki tashi mu je ko ba za ki je ba. Mu je to. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba. Allah ya sa dai lafiya. Tab, ke kwa ina lafiya? Ai kina ganin wannan tafiyar kin san ba lafiya. Allah dai ya kyauta. Wani ba zai koka ba. Ita in zarzo duk kai minta. Amma Karima abin da kika yi kwata-kwata ban ji daɗin sa ba. Baki kyauta ba wallahi. Yanzu shi Umar Hashim din yaji ta salarsa ne kika bar aikin ki ai ba zai ji daɗi ba. Saboda ya bar aiki an sallame shi wurin aiki sai kai ma ki bar aikin ki. Shi Umar Hashim mutum ne nagari, mutum ne mai gaskiya. Don haka aiki ba zai masa wahalar samu ba. Mami, ba zan iya rayuwa inuwar da babu shi ba. Ba zan iya rayuwa. Ina ganin maƙiyansa suna kawo min hari ba. Wannan ba hujja ba ce. Barinsa wajen aiki bai kamata a ce ya zama sallar barin aikinki ba. Tunda shi ma ba zama zai yi haka nan ba, dole zai nemi wani aikin. Mami, zan jira shi har ya samu wani aikin. Mu ci gaba da rayuwa a can. Amma ba zan koma ma'aikata ba, na bar ta har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke, ina goron da aka ce kin shiga ɗakin bikin satan mun. Goro kuma? Ni me zai haɗa da goro da Hassan ce ɗakin kin ɗaukar miki goro? Ƙarya kike, ki gaya min gaskiya. Idan ba haka ba, zan miki rashin mutunci. Waya ce miki na shiga ɗakin ku, na satan miki goro. Labari ya zo min cewar an ganki kina cin goro. Ni kuma? To ani asali na mutun kafin ma in zo gidan nan. Ni ban taɓa cin goro ba. Haka kika ce ko? To zan sa a yi bincike. Idan aka kama ki da cin amana ta sai na yanke miki harce. Zan sa a bincike ki. Idan aka zazzage ki aka bincike ki, aka ji ƙanshin goro a bakin ki, ko aka samu tukar goro a layin haƙwaren ki, zan miki walakanci, zan ci miki mutunci sai kin gane shayi ruwa ne, Lipton aka sa masa kawai ya canja kala. Ku caje ta! Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa. Biyan bukata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Sunana Aisha Najamu. Sunana Khadija Muhammad. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna masturbation cleanser. Magani da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na kasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar kasar Saudiya muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar kasar Kamaru muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta bangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake. Za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sob ya kawo muku ingantacciyar data. Mafi karko akan farashi mafi saukin gaske. Ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina. Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da naira 100. Bugu da ƙari muna sayan katin kowane network kama ga
MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile. Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske. Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Soft, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye. Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing. Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAM. Za ku iya samun mu akan shafinmu na batulusop.com. Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci. Ina matasanmu masu neman aikin yi, to ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari, to kuma ga dama ta samu. Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin marware matsalolinku. Sannan za ku iya samun adireshinmu. Bacirawa, kwanar Madu. Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza. Shago mai lamba 2. Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka. Ingantaccen magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani. Ku zo Al-Yusra ga Islamic medicine kuwa. Ingantaccen magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani. Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata azamin kasala a jikinka. To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra. Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah. Ko dole ne in mallaki wannan maganin. Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori. Al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu. Juna biyu shekara 10 ba haihuwa. Wannan sachet din shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah. Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki. Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah. Amma kai kana masturbation ko? Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a fadin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin kasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a kasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A kasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin
garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen kasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Kasar Chadi za ku same mu a cikin birnin Jammaina. Mutanen kasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa. Abubuwa sai san barka kuma yana tafiya yadda yake so. Kai a tunaninka karamin aiki muka yi maka, ai babban aiki muka yi maka, ai yanda muka raba ka da imanin ka dole ka samu duniya a cikin gaskiya ne boka. Yanzu ma zuwa ne godiya saboda yanda abubuwa suke kasancewa abin yana min daɗi. Yanda na dama haka ake sha, babu wanda ya isa ya ni a cikin ma'aikatan. Kaga in dai za ka dinga ba mu goyon baya da haɗin kai, mu saka abin da muke so, ka bar abin da muke so, kai mana abin da muke so, ai dole ka samu abin da kake so. Boka, ni me ba zan yi ba? Biyan bukata fa nake nema. In dai bukata ta za ta biya, babu abin da ba zan yi ba, zan bada haɗin kai 100%. Kai. Ashe namu ne kai. Ka zama dan gida. Ba abin da ba zan yi maka ba. Dama irin ka nake so, wanda ya aje imaninsa a can. Ni da mun ba da shi, abin da nake so kenan boka. Abin da nake so yanda nace su bi haka za su bi kowa. Kaga zan baka wani mashahurin lakani da komai shi akai, amma akwai sharadi. Ka gan shi ko da ko shi akai. Wannan abun mai girma ne, mun yadda da shi muke takama, shi yake mana dukkanin wasu bukatu da muke bukata. Ni ma da shi zan yi takama. To ka gani kenan, shi isa na ce ka zama dan gida, duniya da lahira kai namu ne, ni naka ne. Kuma wannan abin da kake ganin sa, sunansa da baibayin saka. Ka taba jin sunan da baibayin saka? A tsakiyar kogi yake, bakin kogi da farin kogi. Ka san bakin kogi da farin kogi? Wannan da baibayin saka. Za ka je kamfani tsakiyar hanya da kowa yake bi, sai ka je ka binne, amma kada ka sake wani ya ganka. Hagu za ka sa hagu kan kofanka. Kai ya naga hankalinka ya tashi. Ya kamata ka kwantar da hankalinka, ka mai da hankali akan abin da muka umarce ka aikata. Boka, ina neman alfarma don Allah. Wannan da babayin sarkan, inda wani abu a dan canja mu, saboda wallahi ina tsoron, ina da mahasada, wani zai iya bi na ya gani. Waka, to ka ci gidan, na gode. Ba duniya kake nema ba? Ita nake nema boka. Wannan da kake gani dan ubanka shine zai sa ka rike makogaran ma'aikatar dan ubanka. An gama. Akwai wani gagarumin aiki da nake so na yi maka. To boka, amma muna buƙatar abubuwa ƙwaya uku. To menene zan kawo, zan iya? Muna buƙatar takalmin matawalle na kafa hagu ba dama ba. Muna buƙatar takalmin hajara na kafa hagu ba dama ba. Muna buƙatar takalmin Umar Hashim, shi ma na kafar hagu ba dama ba. Ka san shi yana sallah. In ka kawo na kafar dama, hauka cewa za ka yi, ka kiyaye. Dole sai an kawo ta? Sai in tsire maka ita wallahi. Boka, kuma yanzu dole sai an kawo takalman nan kafa hagu duka. Bayan jinkirinka shi ya janyo mana matsaloli da suka shafe ni, suka shafe ka. Ko kana so a yi dawayya? Ni fa wannan aikin da muke gaba ɗaya ba daɗin shi nake ji ba. Kamata a ce aikin nan wallahi mun tashi mun tafi gida mun je mun huta, saboda wallahi ni na gaji. Ha ba malam, ya muna da aiki a gaban mu, ca ba kaɗan muka dinga magana wai a tashi aje a huta. A aiki ka zo, ya laka ɗinka ka zo cewa wasa ba. Kai dai gaya masa aiki me aka da shi, yanzu muka fara ma aiki, inda Allah ya riga ya haɗa mu da wannan mutumin jibirin, ai sai dai addu'a kawai. To fa, ga mutumin nan fa
Wallahi shege. Kai yaya? Ba alwala kuka yi ba? To amma kuma shine kuka yi alwala ba za ku je ku yi sallah ba sai ku tsaya ku ta tsitsi kuna ta yi da mutane ko? Abin da nake hana ku a cikin ma'aikatan nan ba ku hannuwa ko? A tashi a je a gaida ubangiji. An yi alwala a je a yi sallah amma ina. Yau abin ya motsa kenan. Ga yar iya kuma nan. A na ce ga yar iya. Allah ya shirya Jabir. Allah ya shirya ka. Allah ya maida ka mutumin kirki kamar sauran mutanen da suke cikin ma'aikatan nan. Yau tsiyar tashi ta motsa. Ya daɗe. Ana ta kiran wayarki bayan kin fito. Waya na kuma? Eh wallahi kina fitowa ana ta kira. Kenan mu je in gani. Ranka ya daɗe, sai dariya kake kana ta cewa ba ka taɓu ba. Lafiya? Ni na gaya miki wannan Samira. Ni da kike gani na rutun kan dutse ne. Ban fito ba sai da na shirya. Duk wanda ya ce zai taɓa ni ko kuma ya shiga gona ta a cikin ma'aikatan nan, na mai tabbatar miki da cewa babarsa ce za ta yi wa kowaye. In na ce kowaye fa ina nufin koma waye ke. Kin san me za a yi? Je ki duba min farfajiyar ma'aikata waye da waye suke farfajiyan ko me suke kullawa ki dawo ki gaya mu. To ranka ya daɗe.
shashashu. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa. Assalamu alaikum. Sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin musulunci, musamman maganinmu masturbation flush out. Wannan magani yana magance lalura ne ga wanda ya aikata istimina'i, wato wasa ga hannu don biyan bukata. Yana fama da matsaloli irin su kankancewan gaba, fitan faruruwa, rashin sha'awa, tsinkewar maniyi, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3. Ina 'yan uwana mata wanda ciwon sanyi ya daɗe yana damun ku, fitar farin ruwa, rikicewar al'ada, jin zafi lokacin kwanciya, ciwon mara, ku zo ku wannan cibiya ta tanadar muku da ingantaccen maganin ciwon sanyi. Wannan cibiyar tamu bata tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin HIV. Haƙiƙa cutar HIV ba ta da magani ga wanda suka yadda babu maganinta, amma cutar HIV tana da magani. Wannan magani za a yi amfani da shi tsawon wata 2 da kwana 3. In Allah ya yarda za ka samu biyan bukata ka warke daga ciwon HIV ga baki ɗayansa. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, yawan faɗuwan gaba, ɓacin rai, firgici, wani za ka ga yana yawan mafarke-mafarke. Jinnu yana haifar da irin wannan matsala. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon koda, sikila, hanta, hepatitis B ne da kai, C ne, A ne. In Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su. A Kano muna nan a Na'ibawa, Zaria Road, a Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a Rafin Atiku, Royal Plaza kusa da majalisa, shago mai namba 11. Ina mutanen Nijar muna nan a Niamey, Zandar, Maradi da kuma Agadas. Mutanen Libya za ku iya samun wakilanmu a Tripoli da Misrata da birnin Sabaha. Ina mutanen Ghana za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Douala. Wannan cibiya za ta aika maka magani a duk inda kake a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, al'umman duniya gabaki ɗaya, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar kullum dai sunana Rukayya Fulani. Yau na zo na gabatar muku da wani sabon kamfaninmu mai suna Pocket Broker. Pocket Broker application ne wanda za ku koyi trading da kanku har ku samu kuɗi a ciki. Ko kaɗan ba a bukata da har sai kun sa kuɗin ku. Ku dai kawai abin da ake so ku yi rijista da wannan application domin ku koye ta ake yi. Ina muku yadda za ku sauke wannan application din har ku yi rijistar shi. Da farko za ku sa email ɗinku, sai kuma ku kirkiri security naku na kanku wanda ba wanda zai san da shi, domin tsaro ba don tsoro ba. Idan kuma kana da ra'ayin ka saka kuɗinka, za ka iya sa kuɗinka, wato ka yi depositin na kuɗinka idan kana buƙatan haka. Idan kuma kana buƙata ka cire kuɗinka a kowane lokaci, to za ka iya cire kuɗinka kwance ba tare da tashin hankali ba. Wato withdrawing yana nufin hanyoyin cire kuɗi. Sannan ku yi amfani da promo code ɗina domin yin rijista. Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai roƙiya. Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mun. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabta mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta bakin iska, wanda mace Allah ya jarabta ta da ciwo na bakin iska, wanda ke auren mace kawai, wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan bakin iska
shine yana tare da mace amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙerai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata, shine mugun iska. Duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asara dukiya idan yana da mace mai bakin iska, ita asara duk abin da za ya sai ya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da kayi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko ayi mawalkin an yi mutuwa ko ayi wani hadari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanan ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so yarda. In kafa aka rike ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah wanda na iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larura ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sahiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an she likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunan ka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka. In iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama, hanna ji wani abu ya gwada, shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum. Mai maganin aljanu malam Tasi'u shi ya yi fice, duka mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike dan gado. Mai maganin aljanu malam Tasi'u shi ya yi fice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maradi wanda aka sani da dan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gade, sannan akwai da tura mutum shi ne ake, sannan akwai aljani namijin dar wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme, wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu, wata kuma zai rike mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na cigaba, wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci shi kamar zai ci gaba sai ga kasuwanci ya yi baya, wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki, yanda al'amura na yake ko a fili ko ta waya zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, matukar ka riƙe wurin za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amura yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka 99 waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce mun wadata wajen masallacin Juma'a Sabo daidai gidan fiya wuta Zinda, da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da malam Tasi'u za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya fitar ne ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba hudu za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da malam Tasi'u dan gado za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan mai Kano, da ka zo nan sai ka tambaya da malam Tasi'u dan gado insha Allah za a gwada ma inda muke. Ga malamin malamai ba wai da ziga ba aikin shi ne, fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa. An yi walƙiya,
na ganki. Me yasa kika ban ƙarya? Da girman Allah Bature ba su ke hakuri. Wallahi wannan shi ne na farko shi ne ƙarshe wallahi ba san kara ba. Sanin kanki ne ba na yafiya ba na afuwa. Duk wanda ya mun kankara sai ne masa na ita. Ya daɗe yana ƙona. Haka ne amma wallahi tsautsayi ne. Ba wani tsautsayi. Yanzu da ne bincike ba gashi na kama ki ba. Ya zama dole na miki akuyanci. Daman na san za mu zo wajen, shi yasa tun farko nace ki gaya min gaskiya amma kika kunnan kashi kika ki. Kika wahal da ni. To wallahi alquran yadda kika wahal da ni ma sai na wahalar da ke. Dan Allah ki hakuri. Kai ba sharu. Idan kika sake yin kuka sai na wahalar da ke. To kiyan. Wallahi tsautsayi ne ki hakuri. Tsautsayi ne sai kika mun ƙarya? A'a wallahi ba ita bace ba ni ce. A'a Fati, kake ce haka. Ni na ɗauka. Wallahi ni na ɗauka. In ji ubanwa. Fati lafiya na ga kina ta sauri? Ina zuwa? Wallahi Hajiya Sara ce ta ce nemi mata gurba ta jin daɗi. Okay. To shikenan, ka iya shiga ki duba. Sannu. Fatiya akai. Dan Allah kina da goro? Goro kuma. Ke me zaki da goro? Wallahi Hajiya Sara ce ta ce in ba ta goro. Shine kuma na zo in tambaye ki. Okay. Sara za a samu mata goro. Ki je ɗakin mu. Ki ɗaga katifan nan ta gefen katifa inda Batula boss ke zama. In kika daga katifan za ki ga goro ki ɗauka ki kai mata. To shikenan, nagode. Wace ce ke da za ki tura ɗaukan min abu ba tare da izini na ba? Sanin wace ce ni ba shi da amfani. Na yi hakan ne saboda in faranta ma 'yar uwata rai. Me yasa ba za ki tambayi izini na ba? Za ki tura ɗaukan min kaya. Ko ke kika ajiye? Ko naki ne? Na san cewa ba nawa bane kuma ba zan taɓa cutar da ke ba. Kawai kamar yadda na faɗa miki dan na faranta ma 'yar uwata rai nayi. Kai mun shiru. Ke ko sai na ɗauki kwakwaran mataki a kanki. Tsatsaura! Ku tashi! Kowa ya miƙe ku bar nan! Kai tafi! Na ce a tafi mana! Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. How market Hausawa suka ce ya kasuwa. Wannan kaɗan kenan kika gani. In dai da ni ne, wannan so mun taɓi kenan. Babu komai. Allah yana tare da ni. Allah yana tare da ke? Kin san shi ne? Ki tafi ki je ki ƙara neman sani. Na tabbatar ba ki san shi ba.
munafukar banza munafukar ba bar nan ba ki wuce ba. Ki haƙuri. Insha Allah Allah ba zai tozarta mu ba. Ki haƙuri. Ai da na faɗa muku ba lafiya ba. Gaskiya matan nan Allah ya taimake ta, ba dan haka ba da ta haɗu da gagarumin matsala. Ai dukanku ba ku san halin Batula boss bane. Da kun san halinta kun san cewa wannan mata ta taki sa'a. Da masifar ma ta tsaya a haka. Ai kawai mu gode wa Allah. Ba ku san yadda zuciyata take bugun 6 bakwai bane. Ai da na gaya muku, tunda na ga tafiyar su na san ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Alhaji saboda zumuɗi za a zo neman auren yarka shine ka taso ka baro wannan gari mai nisa ka zo da kanka. Me amfanin Alhaji Habu? Ko shi ai zai iya wakiltar ka. Hajiya kenan. Hajiya kina da mantuwa. Kin san yadda Karima take a zuciyata. Yadda nake ji da Karima. Yanzu tsakani da Allah a ce an zo neman auren Karima bana wajen. Ai ba zan ji daɗi ba. Kuma ni na tabbatar ita kanta Karima a ce yau an zo neman aurenta ta ji labarin bana wurin, ina tabbatar miki ba za ta ji daɗi ba. Kuma kar ki manta Hajiya, shi fa al'amarin auren nan al'amari ne fa mai girma, ba abin sha'anin wasa ba ne. Domin me Allah subhanahu wata'ala shi ya ba da umarni idan 'ya'yanmu mata sun kai munzalin a aurar da su, kuma manemi ya zo wanda mun yaba da halinsa, to mu aurar da su shine mafi alkhairi Hajiya. Ni tabbas zan yi alfahari a ce ni da kaina na aurar da Karima ba wakilci na sa ba, domin me yata ce kuma ni ne a haƙu da na aurar da ita. Gaskiya ne, to amma dai Alhaji. Dakata Hajiya. Abin da nake so da gare ki shine kawai ki mana addu'a. Allah ya sa wannan abin alkhairi ne. To shi kenan. Allah Ubangiji ya sanya alheri, Allah kuma ya kawo su lafiya. Amin sha Allah. Amin sha Allah. Boka. Ina jinki. Wani muhimmin abu a tare ne. To. Dai dai ba sai kin faɗa ba, amma dai ki faɗa don mu sake samun tabbaci. Boka. Abinda a tare da ni wurinka. Magana ƙawata Nana da Umar Hashim. Wani abin ne kuma isa ke faruwa? Boka komi ya faru. Nana in har bata samu Umar Hashim ba akwai matsala boka, kuma komi yana iya faruwa. Sai su je fula su mange kara su manga ne kyafuwa kurin kutu bayi. Wannan abin ai na san shi. Kuma duk wani masoyinta ma ba zai so ta rasa Umar Hashim ba. Abin haushi boka, Umar Hashim gaba ɗaya ya juya mata baya. Hanni har ita duka abin yana damuwa mu. Gwanda murƙi. Gwanda murƙi. Wai huhu. Kwai tashin hankali. Kwai tashin hankali gwanda murƙi. Boka, wace irin masifa ce ka gani? Na ga maganar aure ta Umar Hashim, amma fa da wata. Aure? Gwanda murƙi. Boka, maganar ka haka take. Mu ma da muka samu labarin nan, hankalinmu ya tashi. Wato, wannan al'amari in kuka yi mai raƙon sakainar kashi zai tabbata kuna kallo. Gwanda murƙi. Boka, don Allah a yi duk yadda za a yi a lalata auren nan. Ki kwantar da hankalinki. In dai kina tare da gwanda murƙi, gobe karki sallah ko ɗaya. Jibi ma haka. Tsawon na sati 3. Aiki ya tabbata. To boka ba ni zan aure ne ba, ita za ta aure ne. Waye ya zo? Gwanda murƙi! Gwanda murƙi! Sannan za ki je gindin tsamiya ƙarfe 12 da abin da kika ji a wajen ki shiru. Ba tare za mu je ba ni zan je. Gwanda murƙi! Za ki ja da gwanda murƙi ne? A aboka. Tashi ki je aiki yayi. Gwanda marke!
Karima, ina so ki buɗe kunnenki da kyau ki ji magana da zan gaya miki. Umar Hashim za su turo batun neman aurenki. Kin ga daga batun tambaya sai sa rana sai kuma batun ɗaurin aure. Nasihan nan da na saba miki yau da gobe ita zan ci gaba da ɗorawa. Dan Allah dan annabi Karima, idan Allah ya tabbatar da al'amarin nan, ina so ki rike mijinki da kyau, ki rike gidan aurenki da kyau. Mu ma za mu yi alfahari da haka. Ke ba muwa da 'yan uwa na jini kai har da mutanen unguwa za su yi alfahari da haka. Yi na yi, bari na bari. Abin da ya ce ki yi, abin da ya hane ki hani, matuƙar bai saba shari'a ba. Shi ma yana buƙatar nasiha. Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, domin tunatarwa tana amfanar mu'mini. Ka san abu in an gaya maka aka jaddada maka sai ka ji ya shige ka sosai. Da Allah da Allah ba a rike da kyau. Domin irin wannan nasihar ita ya kamata a ce iyaye suna yi wa 'ya'yansu tuntuni ba sai al'amarin aure ya taso ba. Don haka ina so duk maganin ganin da nake gaya miki Karima, don Allah da Allah miki rike su da kyau, ki aiki da su zai amfane ki. Ai Alhaji, Karima ai sai dai mu ce alhamdulillah. Ba dan yan mu bace, ai Karima ba ta da matsala. Tunda muke da yarinyar nan ba ta taba janyo mana abun magana ba. Kuma ka duba fa kaga a wurin aikin ta fa ta samu wannan mijin. To ba dan nutsuwar ta ba, yaya ma za a yi har ya ganta ya ce yana son ta. Gaskiya ne Hajiya, wannan abin da kika faɗa tabbas ni ma shaida ne akan haka. Amma ka san kana tare da ɗa, to ka riga tunatar da shi. Kuma wannan maganar take ma sai ta ƙara tuna mu. Karima, an ce kin bar aiki. Ba shawara nake baki ba, umarni ne ki koma wurin aikinki. Bai kamata a ce kan wata 'yar matsala kalilan kawai sai ki bar aiki ba Karima. Insha Allah za ta koma Alhaji. In Allah ya yarda zan koma. Shikenan Karima, na ji daɗi. Allah ya miki albarka. Wallahi kawa, na je na same shi. Na ji na mai bayani. Kawai matsalar ki ta zo ƙarshe. Kawai ni dai abin da bana so kina sa damuwa cikin ranki shine bana so. Dan Allah kawa ki daina saka damuwa. Abu ya zo kawai komai ya ƙare. Kawai ki babban shiri, ki babban tanadi. Ke kusa mallakan wannan abun. Insha Allah Maryam. To yayi kawa babu damuwa. Ni fa ko kina ganin da wata matsala? Zar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za. Assalamu alaikum jama'ar duniya baki daya. Mun sani cewa kowane irin dan adam akwai irin baiwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna musamman bangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya ta mu ta Alkausar ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah, domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji. Ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa. Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzabi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano,
Zurot Hausawa Sabon Titi shago mai namba 1 saman Bene a cikin garin Kaduna. Muna kan titin Yakubu Gawan cikin Central Plaza opposite da Mangal Plaza kusa da UBA shago mai namba 60 saman Bene. Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya. Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila. Kan jama'u duk yanke da tsananta, lambar na yanayin maganinta, da ta gambo gaba ɗaya zai cire ta. Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, Assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki. Malam a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure, aka ce cutar nan tana nan. Malam ya abin yake? Ai hasali duk inda maganin HIV yake idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar AMC tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu naira 15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da ne maganarsa a ƙasashen Afirka duk inda ka lalime shi za ka same shi. Assalamu alaikum. Sunana Abdul Jalalu. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga ya yi amfani da wannan magani da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya. Talele akwai kyau. Wai dan Allah mai unguwa a ina ka auro uwar yarinyar nan ne. Ka san iri. Iri ne ma. Wallahi ka san iri mai. Aure na Allah ne. Kai. Allah za a yi za a yi. Mai unguwa ina son ka. Wallahi sai na hada iri da kai. An talele kai talele. To ai ni ma ina son amin auren. Amma ni dai ba zan aure irin ka ba. Aure auta. Ni ƴata sai mai mulki. Duka ma kadai abin kallo ne. Dan sarauta sai dan sarauta. Ni kuma dan mai unguwa ne. Uba na ya mutu aka bani rawani ne ma na. Dan mai kuɗi sai dan mai kuɗi. Abawa. Kai da ka zo daga Dubai? Ba kya gani na ne yanayi na da yanayin wanka na sha suga. Dan siyasa sai dan siyasa. Ni ne faɗin takarar kansila na unguwar nan fa. Yanzu siyasa ta wannan ko kun fara me kuna magana ƴaƴanmu. Ka gaggada. Dan duniya ne fa. Ai na ga alama. Duk yanda za ka yi kai auren nan kafin nan. Mama to shi ma wancan ɗin fa dan siyasa ne babba. Ko jaɓa na haɗiya wallahi sai dai haka. Dan soja sai soja, dan sanda sai dan sanda. Thank you sir. Girma ya ƙari DPO da baiwa. Yanzu ka ga ba mu kama shi ba amma mun kama takamai. Wannan ya ihe mu wuta ne. Wannan dan fulanin hatsabibi ne. Mata yake muka bi shi ya fada ruwa abin da ya bani mamaki na gani ki taka ruwa das yana tafiya. Yanzu hudu da ya fada ruwan ba sai karanta ma ka bi shi. A dan malami sai dan malami. Sai ubangiji da ya halicce ni. Kawai ku zo ku ringa yaudarar mutane da malinta. Ba ku san komai ba. Kowanne allazi da nasa amanan wani daga wani kazabu wani kafaru. Jauje shi a toto na da mu a san yanda za yi aure. Kai ba zai wuka aure ba haushiya ba ƴar uwan mu. Mu dai a nan ka zama allazi na daga. Har ka dangare ta ruwan kaso. Kuma ruwan kaso. A'a. Kana gida na. Ni ne dan ɗakin ki kenan. Kai ne dan za ta girgije. Za mu ni girgije. Za mu ni girgije. Da ni da ke ne dan ban sami. Bude mana. Amana. Kana ka juye mana. Wannan sako ne daga Mala Kuturu naku a cikin fim ɗin a mini aure a cikin wannan YouTube tana ɗin namu mai suna Zinare Studio. Kuna ji ko? Yana na akan YouTube ɗinmu mai suna Zinare Studio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Ina so in yi amfani da wannan dama in tallata muku wannan poster da kuke kallo mai suna Izza So takun farko season 3 ga 'yan downloading na duniya gabaki daya tun daga Najeriya har kasashen waje. Wannan poster da kuke gani ta Izza So takun farko season 3 ga ta nan ga 'yan downloading. Duk wanda yake buƙatar ta akwai agent
na wanda Kannywood Enterprises take da su a kowane gari a faɗin Najeriya da ma ƙasashen waje. Saboda haka za ku iya zuwa ku saya wannan poster a wurin waɗannan agent ɗin insha Allahu domin ku manna a shagunan ku domin ku yi kasuwanci na ɗaukar izzar su daga kan YouTube kuma ku tura ma mutane wanda an saba yin haka kuma kuke samun abin da za ku ci ku kai bakin ku. Abin da yasa muke ƙara tallata muku wannan poster shine muna so duk wanda zai yi abu kowace irin sana'a za ka yi kai kokari ka ci halakinka. Domin duk wanda ya ɗauka ya je tura ma wani aka bashi naira 50 ko naira 20 ko naira 10 ko naira 100 ya je ya ci ba da sahalewar mai fim ba to ku sani fa kun ci haramun. Saboda haka duk da dai mun san kuna ba mu goyon baya to amma a ƙara. Yanzu wannan season 3 din gashi nan an buga ta kuma duk wanda yake buƙatar ta ya je wurin agent na Kannywood Enterprises a nan zai same ta insha Allah. Muna so abu doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Duk wanda aka kama shi yana tura fim din Izza So Takun Farko season 3 din nan a gurin in downloading ba tare da wannan poster ba ta Izza So Takun Farko season 3 to gaskiya zai iya fuskantar kowane irin hukunci a gurin hukuma domin mun gaya muku dama a saya a manna sai a ɗauka kuma a sauke a tura mutane. Muna muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya jagora, Ubangiji Allah ya ba kowa abin da yake nema a wannan duniya da lahira. Ubangiji Allah ya dafa muku, Allah ya bada sa'a, Allah ya bada sa'a. Ga poster nan sai a je a wajen yan Kannywood Enterprises da Allah sai a saya a manna domin a ci halak. Nagode. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.